وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا يا أيها الناس اعبدوا ربكم والذين من قبلكم ولعلكم يا أيها الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله rahmatullahi ta'ala bukatu wannan aya tana kiran ɗan adam duk mutum cewa mu bauta mu Allah subhanahu wa ta'ala kada mu bauta mu daguti Allah nan da ya halicce mu ya halicci na gabanin mu domin mu samu takawa don haka ina tabbata muku cewa wannan tahiyya kamar yadda an ka sani tahiyya ce ta qala Allah ta'ala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya ce wa ma sana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan sana qawlan sana qawlan وعمل صالحا قال إنني بريء Allah ya ce babu wane ne wanda ke kyakkyawan magana wanda ya yi aiki mai kyau ya ce shi musulmi ne akwai shi don haka ya ayyu allazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم ومن يتق الله يجعل له مخرجا يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا الله أكبر يجعل له من أمره يسرا يتق الله يجعل له من أمره jama'a waje tsoron Allah mu gyara tsakaninmu mu gyara tsakaninmu da Allah jama'a mu ba hasada juna mu gyara tsakaninmu da Allah amma ku sani ana jaraba ta dan adam kakka ji cewai don kace ka ji tsoron Allah zara kyale ka Allah ya ce wala nabdu wannakum bi shay'in لكم بشيء ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا maganin jarraba da Allah zai mana. Ma haula wala quwwata illa billah. Wanda ke gani yana da ƙarfi ko yana da wata dubara ko hikima to ya sani Ubangijin da halicce mu muna nan gare shi muna tare da shi yana tare da mu. Allah ya ce in tansurullah jama'a yake mun zo wajen wannan rijista ina kira ga duk al'ummar jihar Zamfara cewa kowa je sabanta rijista shi ta APC kowa je sabanta rijista ta APC ba wanda za a hana ma rijista don haka da an kira an ce za a fara kowa je shiga layi ya sabanta yarima APC ya kai kowa san na faro daga APP ta canza ta koma ANPP ta koma ta canza APC ina ne APC ba zai taɓa canza sheka ba yarima yana ne APC
Allah ya ce qul allahumma malikal اللهم مالك dama shi abin da ya ce yawan shagun dama da kace baka dama shi ya kawo don haka mulki na Allah ne. Allah ya gwaji a nan Najeriya. Akwai misali guda uku da zan baku. Zan fara daga nan jihar Zamfara. Bai ba matawalla gwamna ba. Duk wanda ya ce ya jaya da matawalla da wa yake yi. Da wawa yake yi. Da mu koyo shi Allah ya ba da mulki za mu yi ma Allah da'a mu ba da shawara. Ba shi duniya to ba da alba da matawalla kana ba da Allah ya kai. Don haka mu mu yadda ikon Allah. A jihar Imo akwai wanda ya takara yayi na hudu yau shine gwamna. A jihar Bayelsa akwai gwamna wanda ya ci zaɓe gobe za a rantsar da shi ya je ana fare ta ana koya mace zai amsa rantsa gobe ko ta tace ba shi ba ne an rantsar da wani wa ke iya wannan don haka yanzu wannan jiha abin da ya kamata malakan mu yi kokari mu kawo gudunmuwa ga gwamnati a samu zaman lahiya a samu tsaro wanda bai son zaman lahiya Zamfara Allah ya mana magani wanda bai son a zauna lahiya Zamfara Allah ya mana magani nan muna kai jawabi saboda kokari a ji tsoron hitina in ji Allah subhanahu ta'ala wanda ke tsakka so ba ta da kowa da mai imani da wanda ba bai kira mu da abin ya jahili to a ci gaba da addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya ga fara a ci gaba da addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya Allah ya ba Muhammadu Buhari lafiya Allah ya ƙara mashi lafiya Allah ya ƙara Muhammadu Buhari imani Allah ya mashi jagoranci masu neman su kawo mashi matsala Allah ya mana maganin su muna nan tare da gwamnatin tarayya kuma insha Allahu mutane suna ji suna gani Muhammadu Buhari zai gama ya ba dan arewa insha godiya a gurguje Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ubangiji Allah ya bada kowa gida lahiya. bala'i ne